ne mata va sa kima shi. Sannan kuma akwai yadda ka daki wato yan komi da ruwan muke da su ne. Yan kone su yan kula da su wata ta samu kawai. Wato yan kakatar gaji na. Yawon kun yace ku shirke ke nan masu shirka dukkanin. Kada zuwa a lista magashi. Kada zuwa a lati lannu. Da sauransu da yake a ba. So bisa wannan gidaje guda uku za mu gabatar da ita da wani yaki. Sai kuma akwai kan bakin mu na musamman wanda su kuma sun shafi dandalin matasa da kuma ainihin kwamitin zogonta ma'aurata da kuma wasu abokanmu na wani zauri na musamman shi ma akan tattaunawa kan shi a ne iyali wanda kwanan nan shi ne yake tashi sosai ana zuba muhawarori ba kaɗan ba. Na ga insha Allahu za mu fara kenan da ina ga wani fara da ƴan tsaka da ihu. Ko kun fara da ihu kayan nauyi ɗin nan to to insha Allah bari mu fara da kakakin tun da akwai gasa ne tsakanin tuwo da fara nan insha Allah bari mu fara da su. Farko ne babban ne kaddamarwa a wani sashi ɗin wanda za mu fara gabatarwa don gabatar da nasara ɓangaren insha Allah Alhaji Ismail. Duka wasu da ke kofi biyar insha Allah kowane ɗaya akan naira 10,000 insha Allah. So na yi rantsu ta fito hasil a kan kofi biyar kuma insha Allah a tura mun a karo da su amma a latsu gobe za su insha Allah gobe zuwa ƙarfe biyu za a samu a nan na 10,000 insha Allah. Salawa ala Muhammad wa ali Muhammad. Tsohon sarki. Amma su ɗan kura saboda tsakar to saboda tsakar ba su sarki na suke wato ga sarkin sarki ya kurkun ce na sallah. Yau na kafa ba mai shi ya kwata sarautar. Mun kai dare ana cikin mun tsinci sanda. Sanda ya sanda sai ma ya sanda ya sanda wala ya sanda to ga ya sanda to wala sanda ya kafa ya kula mu da kanta mu da da kuke ganin mun kuma bana. Ga sarki nan ga yiwa ga ina ne kula da bangaren da ya kwana mana ba so kuma an tura daga dan buru sai dan buru ga shi sai wanda ka ga da ka ga daga shugo mata na ga abu guda biyu na farko ya ba ni uru na biyu kuma ya ba ni dadi. Ba zani ba wani ya buwani ya kamata fara ne. Na tsoron? To, ka muna yara a ƙauye. Lokacin muna yara a ƙauye. A kwanu wasa da muke yawon lulu ne ka huɗa. To wannan wasa ko wanda ya rashin sa'a aka kama shi to ana nuna masa dozo mai ƙaho ɗaya. In ba sa'a aka yi ba a wannan ranar yara sun dinga mafarki kenan. To zuwa ranar shigowa ta sai na tuna yarinta na hango dodo mai ƙaho ɗaya. Har na yi tagataga haka zan abu. To da yake ita masoyiya ita ta rako da tun daga gida tana bayana. Sai ta yi maza ta yi da kake ce a halin ni na yi gamu ni na zafi. To gaskiya da gamata a ce a kawo dodo na harkar manyan mutane ba. Abu
tun hane ga tar muka gama da tura kun muka koya musu yanda ake rawar sarauta a gudu a gidan sarauta tun da sun fara koyar rawar ni da rawar ni irin da za ka ga nawa ne to kun mun zo musu da wani sabon salam ya kamata duk sarki ya gudu sanda duk sarkin da ba shi da sanda to sunansa sarki ya ake tuwo amma dai ta mun tuwo da ni to sai ta waya ta kira amarya ka ji zo ta kira uwar gida munira ta ce su ta yi maka ta mun tuwo da ni to da waya su ce ba su san su ta ba su ba su ka ba ta ba kamar shi ko wata ta sai da ga duwa din ni a san ci ka buri ko sai da mun yi mun da ki shi da kai na da ki Thank you.
wanda yang buang mata. Tekan mata yang cukup. Dan tak kembali kembali insan kau yang cipaki. Dia sudah sahaja kamu yang pernah baru tinggal di sana. Lenta pernah akan dihubo mengudai. Apa ada lentu? Apa akan pak? Insya Allah. Selamat datang Muhammad wa Ali Muhammad. Bravo!
amma karfi
kwafi biyu a kan yana dubu goma sha Allah. Salawatan Muhammad wa ali Muhammad. Malam kina kina tuyo gaskiya ina sani a toshe ki ba na ci amma sakamakon wannan tattaunawa da aka yi abin ya burge ni sosai da sosai kuma ba san ba zai abu ba sai da ta tazo na sai kofi dai akan dubu daya kuma sannan ina bayan gani na sarki ko kai to akuri ai ba ba shi kuma ba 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 Yeah.